Habib kai kani ne a wajena kuma na san you are responsible. Shi yasa na kira ka don mi wannan maganar da kai. Babu wanda na taba gaya ban da kai, ba wanda ya san zancen. Kana da ilimi na zamani kuma na san kana da sirri. Wannan hoton da ka gani na Zubaida da Bature da yarta, kana ganin gaske ne zai true ba hada ake ba? Ya Hadi, yanzu an ci gaba a duniya, babu abin da ba za a iya ba kuma ba za a iya hadawa ba. Da AI kadai za a iya yin komai, saboda haka ba na so ka gaskata wannan maganan. Hoton nan anything can happen. Gaskiya ko ni ina da kokonto. Amma abin da ya daure min kai shine wanda ainihin ya kawo hoton ya ce shi ne mijinta, shi ne wanda suka yi auren da shi. Kuma yarsa ce ya aka haifa tsakanin su shi da ita. To kaga inda da wani dan abu na abin nan ba zai zo da kansa bai confronting dina. Kuma kenan in ka duba Zubaida ba abu durwa na aure ta ba kenan. To, ai auren wanda ta taba aure ba haramun bane. Dan ka aure ta a matsayin bazawara ina ganin ba wani abu bane, ba laifi bane, kuna son junanku. Ba haramun bane, ba ja nake ba. Amma na farko dai gaskiyar magana shine an boye min an man ƙarya. Sannan kuma na biyu babban tashin hankalin shine wanda ta aura din ba musulmi bane, shi da bakinsa ya faɗa. Kuma in ka duba a shari'a ba yadda za a yi mace musulma ta auri namiji wanda ba musulmi ba. Saboda kaga auren kwata-kwata ya haramta, sai dai namiji musulmi ya auri macen da ba musulma ba. Ba musulmi ba ne? Ƙwarai da gaske ba musulmi ba ne, haka ya gaya mu. Ya Hadi, gaskiya ni dai ina mai baka shawara ka nutsu ka ƙara nazari, don gaskiya ban yarda da wannan maganan ba. Kuma kamar yadda ka faɗa tun da baka confronting din ita Zubaida da wannan maganar ba, dan Allah ka daure ka bar shi haka a cikin zuciyanka, saboda kada rayuwarku ta aure ta lalace. Wallahi yaya wani lokacin in naga rayuwarku ta aure da kai da Zubaida har sha'awa take bani. Ina roƙon Allah ya sa in nayi aure na samu irin wannan matar. Saboda haka dan Allah ya kai haƙuri ka ci gaba da bincike cikin sirri. Thank you very much. Na gode.